awa gida kake baka koma Abujan ba a boko kai are da sara idan ke miƙa ba kama ni ai abu Abuja ka je ba mai ko a can fitan da kasai Yarbawa ce ne ko Abuja ce Abuja ce Abuja ka je to ani na ah kawai zuwa dai nayi wajen wani nazo kuma eh daban da muka gama abin da zamu yi sai kuma naje yanzu zan je intake eh amma dai karara fiyota to shikenan ko to shikenan ba wani abu eh ba wani abu Okay, a minute.